mai daraja da cikar halaye annabu mai daraja da cikar halaye da sunan maliki yaumiddini zan waƙar da na sawa tagwaye abinda ya sa na kira ta tagwaye su biyu na ɗaya har da hawaye abinda ya sa na zubar da hawaye na tuna wadda ta kai ni ga yayi mai mini komai ta yi mini komai Allah ka gafarta wa iyaye Allah haɗa su da manzan Allah dukkanin rintsi ka kiyaye ya jama'ar mu salama alaikum zan yabu wanda ya zarta iyaye wanda ilahu ya ba wa ma'azzamu ina nufin kaka ga tagwaye mai tafiya bisa yashi annabi sai ka gaba shaidar sawaye wannan da bayansa ba idanu in ka taho ya san kowaye Ahmadu mai da daɗan suna sunansa ya fi na komawaye Muhammadu mai da daɗan suna sunansa ya fi na komawaye annaba mursalai shi ne babban su a annabawa ya tumfaye iya sama ba kowa a samansa idan akwai wani ɗatuwaye salamu alaika rasulullahi raina fansa har na iyaye kai ni kawai sai manzan Allah na ajadu wani waye annabi kyakkyawa a cikin kyawawa tun daga kai zuwa sawaye ba shi da doro ba shi da timbi kyamsan bal kafa har hannaye mai ungwangwa rasulullahi mai kyautar na kajajaye mai ta sagarken arna a guje da kabbara surfa banzaye bai taba sa kan bulaya ba su kuma ga tumujin guraye mai kyautar kan bi dan Hashimu Siraka ya san kan bunwaye jikan Hashimu manzan Allah mahi mai ruguzar gunkaye da Sham da Farisa sun zama naka da Andulus da ƙasar giwaye salamu alaika rasulullahi raina fansa har na iyaye Saddiƙo annabi ya burge ni ran hijirar da aka yi ta a ɓoye yana gaba sai ya taho bayan ka yanan dan ya kiyaye giza-giza saƙa yayya a kogo ya kuciya kuma har da ƙwayaye rai jirar Umar tafiya yana kirari sun san waye ya kuma zara takobi a waje yana jiran ya ga komawaye yana ga Umaru ɗan Haddabi yanzu a saisaya kan kowaye rai jiran shi sayyadina Usman
Usmanu a ranar ‘yan hijira ya hana wa hawaye, shi kwa Aliyu gadansa ya kwanta domin amana ce ya kiyaye. Su kwa Madinawa na murna da tambura a cikin hannaye, suna ta begen manzan Allah daɗi kamar a zubar da hawaye. Salamu alaika Rasulullahi raina fansa har na iyaye. Sallallahu alaihi wasallam.